cewa duk wanda ya shiga cikin kabari sai ya masa damka ta assalamu alaikum. Ka saba zama a saman ƙasa, ka saba takata, ka saba harkokinka kai abin da kake so. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Ka ci arziki akan ƙasa, ka taka da kafarka, ka taka da abun hawa. Wa hamalnakum fil bardi wal bahr. To yanzu ka shigo ƙasa sai ta gaya maka cewa nan ba wurin wargi bane, nan ka shigo ciki ne ba a waje kake ba. Shi sai tabbata a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yace inna fil qabri daghta, yace a cikin kabari akwai ta damka, akwai ni kamu, akwai ni wawusa da kabari yake yi. Law kana ahadun minha najiyan la naja minha Sa'ad ibn Mu'adh. Da a ce akwai wanda zai tsira daga wannan kamu na kabari, da Sa'ad ibn Mu'adh ne zai tsira. Sa'ad ibn Mu'adh shine wanda inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yin shahada sai da al'arshin ubangiji ya jijjiga. Da yin shahada sai da mala'iku 70,000 suka yi rakiya wa ransa, banda mutanen ƙasa da suka yi kuka. Bakat alaihi sama'u wal ard. Amma duk da wannan, da ya shiga cikin kabari sai da kabari ya damƙe shi. Akan wannan ne malamai suka razana kwarai da gaske akan me wannan hadisi yake nufi. Waɗansu malamai suka ce ma'anar wannan shine ƙasa tunda ka saba zama a sama, ita kuma tana son ka, kamar yadda uwa idan ta samu ɗanta wanda suka daɗe tana neman sa ya ɓata, ɗanta yana zuwa za ta rungume shi ta kame kayanta. To akwai magnet da ke tsakanin gangan jikinka da ƙasa, dama ta ce kai ɗin min ha khalaqnakum. Don haka kana zuwa za ta kama kayanta kamar yadda uwa take kama ɗanta. Suka ce ba wai kamu na tsanani bane, domin ɗan da uwa ta kama shi ba zafi yake ji ba. Sai suka ce wannan shine ma'anar. Saboda ba za ka fassara akan mumini bayan a nan duniya annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sun fita a cikin salama. A nan duniya Allah ya ce wannan shifati nashta, Allah ya ce mala'iku suna masa hira suna ce da su Allah ta kafu wa la tahzanu. To ta yaya kuma za a yi a ce za a musu azaba kuma na farko a cikin kabari? A'a, ba azaba bace. Waɗansu malaman suka ce wannan hadisi da gaske ne. Inda ana magana akan kamu na uwa ne na jin daɗi, ba za a ce launa jamin ha ba, da ba za a yi maganar tsira ba, kamu ne na gaske. Suka ce to ya kamun yake? Aka ce kamu ne ita ƙasa automatic ne wannan abinta, kawai kana zuwa za ta riƙe ka ta matse, sai ka ji zafi ka yi ihu sai ta saka. Idan kai mumini ne tana saka sai a ce a ba naki bane sai ta saka, wannan ba na azaba bane, amma sai ka ji zafin. Amma idan kafiri ne ko munafiki, to in ta danka sai a barta da shi, sai ya ji cewa ina ya shigo. Shine wanda hadisi ya tabbatar da cewa idan ta matse mutum har sai haƙarƙarinsa sun yi, wato haƙarƙarinsa sun zama sun rikice, wannan ya shiga wannan, wannan ya shiga wannan, saboda tsabar matsewa. Hatta takhtalifa adla'u. Don Allah, ko ba komi, ko da na ni'ima ne, ba za ka so a ce ni'ima wai ta zo ta damƙe ka daga baya a ce ta sake ka ba. Amma wallahi sai an yi. Ba wani abin da aka faɗa akan rayuwar barzaku da za a fasa, kuma babu wani ɗaya daga cikinmu da ba za a yi tare da shi. Jama'a mu yi shiri wa wannan rayuwa ta barza, mu yi tanadi wa wannan lokaci. Menene amfanin irin wannan karantarwa a gare mu a irin yanzu? Amfaninsa shine wannan duniyar ta shagaltar da mu da yawa. Wannan duniyar ta sa ba ma tuna me ya faru da 'yan baya. Wannan duniyar ta sa burinmu a kanta ya yi yawa.
kai ka ce dama ita ce ƙarshen rayuwar tamu. Mu fa musulmi ne, mu fa mun yi imani da Allah da ranar kiyama, kuma mun san kiyaman nan ba za a je ba sai an fara da wancan marhalar. Ya kamata mu yi shiri akan babbar tafiyar mu.